mashaƙiya. Da gaske? Ai ni na san kina so. Ina san kina so. To yanzu kin san abin da za a yi? Mu shiga daga ciki. Ba ki wajen ɗauka ba? Assalamu alaikum. Kai dakata. Ba a sallama a nan. Allah baka hakuri. Ke, nake tafi da ke. Boka wata matsala gare ni. Wata ƙawata ce nake so in mallake ta. Dakata, na sani amma yi mun bayani. Ina son ya zama na boka duk abin da na ce ta yi kawai ba musu ta yi mun shi. Shi bukata na kenan. Bukata ki kenan? To ta biya. Bukata ki ta biya. Alhamdulillah. Amma ban da Hafsa. Wace ce Hafsa kuma boka? Dakata. Ba a bincike. To Allah ba ku hakuri. Ci gaba da bayani. Sannan ina son in samu maganin da za a bani ta sa mijinta ya mutu. Shikenan? Shine kawai. To bukatar ki ta biya. Zan baki magani kulli biyu. Godiya nake. In kika amfani da ɗaya wadatar. Ko guda ɗaya kika amfani da shi bukatar ki ta biya. To. Zan baki da na gari da na ruwa. Godiya nake boka. Ɗaya za ki aje shi dan gaba. To godiya nake boka. Ya ajana. Ya ajana. A shona maganin. To boka. Wannan. To. In kin je wannan. Za ki bata. Kina jiya? Ina ji boka, ina ji. Za ta zuba mai abinci. To. In ya ci bukatar ki ta biya. To shi kenan boka, godiya. A shona. Wannan na ruwa ne. Godiya nake boka. In kuka sa mai a ruwa ko abin sha ko jins. Bukata shi ma ya biya. Wa'innan maganin guda biyu boka. Za a iya amfani da ɗaya kuma a bar shi dan gaba? Kwarai da gaske. Ga wannan. Aje mutanen za su ɗauka. Ki fita da baya da baya za ki fita. Alhaji Lawali. Na'am Alhaji Dan Juma. Ka sa abin da yasa ne kiran ka nan? Wato ainihin kudaden da muka hadawa Alhaji Mubarak nake so ka bani haɗin kai mu san hanyar da zamu yi mu sace waɗannan kudade. Shi yasa ne kiran ka nan wurin. What? Ban fahimci maganar ka ba, ban fahimce ka bane Alhaji Dan Juma, ban fahimci abin da kake nufi da mu sace kudade ba, ban fahimce ka ba. Umarni da nake baka ba wai ina neman ka shawara bane. Yawwa ina ƙara gaya maka cewa haɗin kai nake so ka bani mu san yadda za a yi mu sace waɗannan kuɗaɗen. Wannan abun ba zai ma faru ba. Haba Alhaji Dan Juma. Haba. Da girman ka. In ka tuna wannan bawan Allah fa abokin mu ne fa. Alhaji Lawal ka san ni kuwa? Haba Alhaji Dan Juma. Ka san ni kuwa? Ni ko na san ka sosai kuwa. Bayan muna tare muna harka tare. A'a baka san ni ba. Ta wani bangaren ka san ni amma ta wani bangaren baka san ni ba. Saboda haka ni zan nuna maka bangaren da baka sani ba. Ya uban da ba? Haba Alhaji Dan Juma. Gaskiya a canza tunani. Haba Alhaji Dan Juma. Saboda Allah fa. Ya Alhaji. Sai oga. Wannan amini na ne. Sai da ya bari na riga na fayyace mai abin da ke cikin raina yake sai watsa min kasa a ido. Haba Alhaji. Saboda haka Alhaji Dan Juma baka fahimce ni bane Alhaji Dan Juma. Baka fahimce ni bane. Alhaji Dan Juma. Haba Alhaji Dan Juma. Haba Alhaji Dan Juma.
haba alhaji da juma Kwaɗayi mabuɗin wahala babu tantama, kulla gaskiya dama na karkaza da mai girma. Ke? Me ke gani? Mun yi kisa? Uban daba? Da mu biya. Ƙawata ban gane miki ba, ya muka yi da kewai kamar ya kin shigo gida kin saki jiki kin wani buɗe, ya abin yake kamar ya ban gane ba me kike ne gane ba. Ni na yi tunanin tun baya kin riga kin yi abin da kika yi, kakki mana haka mana, kamar ya kakki cutar da mu mana, ka dukiya muna kallo ki ja mana, yana faduwa ya mutu fa yan uwan shi ta za su yi miki akan dukiyar. A kawai ki bani haɗin kai. yanzu to ya kike so a yi Ki ma kin sani mana, kawai dai kawai wuce gurin kawai. kina ganin ba matsala Ga dukiya yana tarawa, in kika duka babu wani faɗa a gaban ki ba jika fa. Ni gaba ɗaya duk tunani na kin ci abin da kika ci, kin ma fara shirin. to me kike ne Abba ke ma kin sani mana, kin sani ke ma kawai a wuce gurin kawai. kina ganin ba Ba matsala kawai. Wani matsala? Dama kawai nake so ki bani. In kika bani dama ni akwai abin da zan yi. in dai haka ne to na baki wuka da nama Kin bani? Kin bani dama? To shi kenan. ya kike so yanzu a yi Za a yi yacce za a yi. Kawai tun da kin bani dama kin amince ba matsala. to shi Kai kenan ki da. Kin bani dama ko? na baki dama shi na baki kenan, wuka da nama kawai. yadda kika ga za a yi Wace? Idan kika manta sunana, ki kira ni gama garin mugun dan makulli. Allah kawata sai Sai mun na haɗe gobe za ki gani. na gode kai da gida me ya faru kai ku daga ganin ku ba mutanen kirki bane saboda haka ba zan taba bari ku cutar da wannan yarinyar ba kuma dole sai mun kashe ta, kai ma an kashe gonan mu sai mun dauran. to idan dai har kuna ganin za ku iya, ga fili ga mai doki mu zuba mu gani. Banza aiki, ashe ba zan cikanta ku ta banza ce. koma kan mashakiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. alaikum assalam
Hanya, kina ciki kina juyi a dindi. Cika aiki gama aiki. Kawata kenan. Aiki ya kammala kenan. Aiki ya kammala. Kin manta ni? Na ce miki idan kika manta da sunana, ki kira ni daga magarin mugun dan makulli. Allah kawata. Wallahi. Bari in zauna na gaji. Ya Allah. Kawata kenan. Kawata an gama komai. Yanzu wanne kike so in baki? Akwai na abinci, akwai na ruwa ko drink. Kawata kowanne akwai kenan. To mu na wasa ne? Ki bani na ruwan saboda ya fi bukatar ruwa yadda kika san bakan gizo in ya dawo ba abin da zai nema sai ruwan. Ba ni na ruwan kawata. To shi kenan. Ki ce ma shi mai saukin kai ne. Wallahi. Al'amarin shi ba zai yi wahala ba. Kin gan shi? Ki ba kin ga wannan? Kin ga wannan? Wannan sha yanzu magani yanzu ke ba ni. Ba ni. Har na gan mu a Dubai. Allah ta. Ki mance kawai. Bari in dawo to shi kenan. Allah maji kiran bayi shiryar da mu akan tsari mu gane gaskiya gaskiya ce rabbana cikin buri. Yaya an gama komai. Kina kammala komai. Aiki ya gama saurara ki ga alaikum salam. Shi ne da dawo. Wannan irin zafi. Lahi sanni da zuwa. Yawa. Wannan irin zafi. Ba shi ba wutan ne ba. Nan ba gyara karatu kuma ba. Ruwa. Ruwa. Sai ki kawo ruwa da Allah. Wannan irin zafin. Wannan irin zafin. Ashe ba kowa aka yi. Wallahi kawata ce. Muna da manyan baki. Wallahi ko. Kawai ce ta musamman. Wallahi. Manyan baki. Kawata ce ta. Ko da ke wannan ina biyar ne amma ba na ba ta fara Wani irin abu ne wannan? Na ba wa yarinyar ruwa ta sha kuma shi ne zaki kabar da ruwan. To tsaka alhaji. Na ga tsaka a gurin nan ina ganin da ita na ɗauko ruwan nan. Akwai tsaka a wurin nan. Mu canja guri. Mu canja ku komo nan ciki. Wannan wani irin tsakani. Wannan wani irin tsakani. Ni ba da komai ba.